wanda ya shiga mangwaro a garin ya shiga shuka mangwaro ya shiga uku wallahi duk wanda ya shuka mangwaro ai ya shiga uku ba mana ba da wanda ya gamu ko ba mana mai sauri majal gata ka gatawa kai gata ka ni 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 gatawa yawa kai gata ka yawa ni fa gatawa kai gata ka ni gatawa kai gata ka ni gatawa kai gata ka la ilaha illallah Allah la ilaha illallah kai a samu dace kajin mal wannan gari fa in yi zafi ga mutane duk su fita cikin hayyacin su kuma a gani gari kamar ba garin musulmai ba a ce wa almajiri rasa abin da zai ci kai gaskiya ce ga musulmai a gari amma dan abin da almajiri zai ci samu ya ci kuma abin ya dan yi wahala mu ma dan 500 din da muke zuwa ake dan bamu muna dan addu'a yanzu mutane ma sun sa walakanci a cikin zuciyarsu ba sa bayarwa sai ga mutum ya kimimi gashi an san bukata yake amma kuma Assalamu alaikum, ranka dade. Wato ranka dade abin da ke tafe da ni yanzu na biyo hanya ta nan wajen makabarta sai na ji ana ma yan makabarta rabu. Ana kai ma ga naka kai ma ga naka. Sai na ga to balan ya kasa a gwiwa bari yanzu zan samu ranka dade in sanar da shi abin da ke faru. wai makaranta kace ko makabarta Ba makaranta na ce ba ranka dade makabarta. gurin matattu fa Nan fa kwarai kwa. inda muke kai mutane Insha Allah. ka ji magana iri yau a Insha wannan Allah. Ai abin da naji na sanar da kai ranka dade. kuma kai kaji kunnan ka Sosai ma ko ranka dade. to malama da masu ya mutu ta karan jiya inda a ce malama da masu yau a kai shi to ai a ce shi ne tashi digan mutuwa ban kan muka binne shi akwai alama da a gurin nan ta don haka yanzu Kwarai ko abin da ya kamata kenan. kai mu je gurin nan mu yi addu'a saboda mene mutum matacce iya son addu'a sosai Kai addu'a na abin ya daure min kai ranka dade. addu'a saiful mu'mini gaskiya lamari abin ya birgita ne a makabarta ana magana Kwarai kuwa. shi ne mu je kai gata ka ni gatawa kai gata ka ni gatawa kai gata ka Ka ji ko ranka dade? ina ji kai gata ka ni gatawa kai gata ka wancan guda biyu na bakin kofa fa a ji a ɗauko su wa za ɗauko Mu za da ranka dade. mu je a ji a ɗauko su ba mu da cikin mu da tun Allah ya yarda zan ga zuwa makabarta ba ko ba mu da cikin mu tun Allah ya yarda Allah wa inna ilaihi raji'un Allah ne ba ni Allah ne ba sabata ba ni ba mu da cikin mu